Fashion Data, jama'a assalamu alaikum warahmatullah. A yau muna tafi muku da shahararren kamfani na ne wato Fashion Data. Fashion Data kamfani ne da suke sayar da data a farashi mai sauki, a farashi mai rahusa. Sannan suna iya time to cash, wato idan ka ja kuɗi a sim naka yayi yawa so suna iya sayewa directly kai kuma su tura ma kuɗinka a cikin account ɗinka ko kuma a cikin wallet naka na Fashion Data. Abin da za ka yi shine za ka garzaya Play Store na wayarka ka rubuta Fashion Data. Bayan ka rubuta Fashion Data za ka ga wannan shine application ɗin Fashion Data. Gashi nan kamar haka, wannan shine application na Fashion Data. Za ka yi downloading din shi. Bayan ka yi downloading za ka yi open ka shiga cikin application din. Abin da za ka yi bayan ka shiga cikin application din zai kai ka directly inda za ka je ka yi register da bayananka kamar haka. So bayan ya shigo da kai direct nan, abin da za ka fara yi shine nan za ka sa full name naka kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa full name naka a nan gurin suna buƙatar kai creating username. So username wasu suna complain akan cewa idan sun sa suna kawai yana nuna musu an taɓa using da shi. So bayan ka sa suna za ka iya sa sunanka na inkiya kuma da ake kiran kashi, za ka iya kuma sa normal sunanka. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani, bari mu sa sunan. So idan ka sa sunan za ka iya haɗawa da nambobi yanda zai wuce da kai ba tare da ya baka wata wahala ba. So a nan gurin za ka sa email address ɗinka kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa email address a nan gurin suna buƙatar ka sa phone number wayarka gashi kamar haka. Bayan ka sa number wayanka a nan gurin fara username kuma za ka rubuta Kaugama Tech kamar yadda kake ganin shi a saman wannan bidiyo. Bari mu gyara username ɗinmu. So a nan za ka rubuta Kaugama Tech, nan kuma za ka yi creating pin guda 4 za ka rinka tura wa mutane kuɗi, za ka rinka tura wa mutane data da kuma katinsu. So a nan gurin za ka yi creating na passport. Passport na ana buƙatar kai creating ɗin passport da nambobi da kuma suna da kuma nambobi. So za ka yi creating ɗin passport kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi creating na passport za ka taɓa get start gashi kamar haka. So bayan ka taɓa get start directly zai nuna ma registration section, zai wuce da kai directly cikin application ɗin Fashion Data wato so abin da za ka yi shine a nan gurin za ka duba, idan ka duba suna da ga gurin data, ga kuma idan ka duba za ka ga datan su yana da farashi mai kyau. Idan ka duba farashin datan su za ka ga wato datan Airtel suna sai da shi akan 200 ne 1 gig. So datan MTN suna sai da shi akan 256, za ka ga suna da farashi mai kyau gaskiya. So abin da za ka yi shine za ka zo gurin funding wallet, za ka je ka yi funding na wallet ɗinka na Fashion Data. So abin da za mu bar mu je mu gurin funding wallet. Network ɗin ne yana ɗan ba mu wahala. Yawa ga gurin funding wallet, daga nan sama za ka taɓa funding wallet, za ka ga sun baka account number guda 2 da za ka rinka tura kuɗi a cikin account ɗinka na Fashion Data. Idan ka duba akwai 9 PSB, akwai kuma Wema Bank. So duk account da ka ɗauka a nan gurin ka tura kuɗinka directly, su kuma za su sama kuɗinka a cikin wallet ɗinka na Fashion Data, kai kuma sai ka zo ka fara saida wa mutane data a farashi mai sauƙi. Wani application ɗin yana da kyau sosai gaskiya, suna da farashi mai kyau. Sannan idan kana buƙatar wani complaint, akwai wani matsalar da ka samu, daga nan idan kun duba ga account number ga number waya na customer care inda za ka iya ɗauka kai contacting ɗin customer care kuma za a gyara ma matsalanka cikin wasu sakanni ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan idan kun duba suna iya time to cash, za ku duba a nan za ka shiga iya time to cash. Idan ka ja kati yayi yawa a sim ɗinka, su kuma za su tura ma kuɗinka ko cikin wallet ɗinka ko kuma cikin bank account ko kuma cikin wallet ɗinka na Fashion Data. Sannan za ka iya biyan kuɗin wuta ta cikin wannan Fashion Data da kuma WAEC da NECO da dai sauransu. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a Fashion Data. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. A kasance da Fashion Data.